Ɗalibi da allo alƙalami rubutu, ɗalibi da allo alƙalami rubutu, ɗalibi da allo alƙalami rubutu. Kuma yasa kuke ta ihu bayan karatu, sai kun ba hankali sannan ku fahimtu. Kun ki wasa zai sanya kun shagaltu, don ku fahimci shedan bai san karatu. Dan dakata mun anan zan furta zance, ko kana zaton jahilai ne mu takaice. Makaranta ta allo ita ce tushen kwatance, to anan kowa yake fara biyan karatu. To ai na gaba alama da ganku kuna ta wasa, kai dakata ka ji mu kowa nan na da sauka. Amma kuma ba alama bare ku faɗi na ɗauka, kai ku zo mu nuna wa wannan mun karantu. Alif an baki wa wuzal wa alif baki lallan hakuri, ta tafi tallan zogale baba ya magale a tukunya. Kaga irin jama'ar gari masu bata karatu jairai. Basun mi'ara alif lallan hakuri, alif lamra ha karami mun jaye nu'ara, alif lamra ha karami ya mi'ara, ita ce farkon karatu. Ɗalibi da allo alƙalami rubutu, na ji na fahimta kun san farkon karatu. Shika-shikan musulunci guda nawa ne karanto, kun ba da amsa to lallai zan fahimto, kuma za na yarda da gaske kuna karatu. Shika-shikan musulunci biyar ne takaice, kalmar shahada ta farko ce a zance, da tsaye da sallah da zakka ƙa'ida ce, sannan sai azumi cikon na hudu a zance, sai aikin hajji cikon na biyar a ƙarshe, ga wanda Allah ya ba iko fahimtu. Ɗalibi da allo alƙalami rubutu, ina ji gaskiya ne abin da kuka faɗa mun, batun farillai na alwala zayyana mun, har da mustahabi da sunnoni gaya mun, in kun faɗan to lallai kun san karatu. To farillai na alwala dai bakwai ne, farko da niyya, wanke fuska, wanke hannu zuwa gwiwa ta hannu, shafa ta kai ma, wanke kafafu zuwa ido na sawu, cuccuɗawa sai gaggautawa su ne farillai. Sunnonin alwala adadin su guda 8 ne, sai mustahabi adadin su guda 7 ne. Ai kamar ba malam na gan shi yana zuwa ne, a to ka bi mu gobe bashin sauran karatu ye. Ɗalibi da allo alƙalami rubutu. Aramus Babban Global Resources Nigeria Limited.